Ƙwararren haziƙin jarumin nan dai wato Umar M Sharif ƙwararre ne kuma jarumin gaske jajirtacce wanda ya jima yana kawo muku zafafin waƙoƙi masu zafi masu inganci masu nagartar gaske. A wannan lokaci kuma a wannan shekara ta 2023 wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Umar M Sharif ya tsaya tsayin daka ya kawo muku wani zazzafan album mai zafin gaske, waƙoƙi ne masu ɗumbin zafin gaske a cikin wannan shahararren album mai ɗumbin gaske. Mai sauraro, wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Umar M Sharif ƙwararre ne kuma jarumi jajirtaccen gaske wanda ya amsa sunansa jarumi wanda ya kira wanda kai a kira shi da jarumi kuma haziƙi fasihi, yayin da ya fafata muku zafafin waƙoƙi masu zafi masu inganci masu nagartar gaske. Wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Umar M Sharif ƙwararre ne kuma haziƙi. Ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora su masu zafin gaske don ka kasance baƙo kenan. Idan kuma ka kasance dan gida, danna mana like domin hakan yana bamu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi masu ingancin gaske ta hanyar kawo muku shahararrun haziƙan jarumai masu zafin gaske, jaruman da suke kawo muku shahararrun zafafan waƙoƙi masu inganci masu nagartar gaske. Kada ka sha'afa ka shagala ka gaza mai sauraro, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su masu zafi masu ingancin gaske don ka kasance baƙo kenan. Idan kuma ka kasance dan gida, danna mana like domin hakan yana bamu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi masu ingancin gaske. Ƙwararren haziƙin jarumin nan dai wato Umar M Sharif ƙwararre ne kuma jarumin gaske jajirtacce wanda ya jima yana kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi masu inganci masu nagartar gaske. A wannan lokaci kuma a wannan shekara ta 2023 wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Umar M Sharif ya tsaya tsayin daka ya kawo muku wani zazzafan album mai zafin gaske, waƙoƙi ne masu ɗumbin zafin gaske a cikin wannan shahararren album mai ɗumbin gaske. Mai sauraro, wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Umar M Sharif ƙwararre ne kuma jarumi jajirtaccen gaske wanda ya amsa sunansa jarumi wanda ya kira wanda kai a kira shi da jarumi kuma haziƙi fasihi, yayin da ya fafata muku zafafan waƙoƙi masu zafi masu inganci masu nagartar gaske. Wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Umar M Sharif ƙwararre ne kuma haziƙi. Ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora su masu zafin gaske don ka kasance baƙo kenan. Idan kuma ka kasance dan gida, danna mana like domin hakan yana bamu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi masu ingancin gaske ta hanyar kawo muku shahararrun haziƙan jarumai masu zafin gaske, jaruman da suke kawo muku shahararrun zafafan waƙoƙi masu inganci masu nagartar gaske. Kada ka sha'afa ka shagala ka gaza mai sauraro, ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su masu zafi masu ingancin gaske don ka kasance baƙo kenan. Idan kuma ka kasance dan gida, danna mana like domin hakan yana bamu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi masu ingancin gaske domin ku nishaɗantu kuma ku